Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a barkamu da wannan lokaci. A yau insha Allah bidiyon mu zai kasance ne akan yadda za a yi mutum ya bude Google account da kansa a cikin wayarsa. Alal misali a ce wannan shine setting na wayarka zaka bude Google account a ciki. To da farko dai zaka zo nan guraren ka nemo ina ne aka sa Aba account. Wannan Aba account din gashi nan shi zaka shiga. Bayan ka danna Aba account din nan zaka danna wannan adin Google. Ni na riga na bude. Idan da ban bude ba zan danna Google ne kawai. To tunda na riga na bude yanzu zan danna zan danna adin account. To gashi nan zan shiga nan guraren, bayan na shiga sai in zaɓi Google account a nan guraren, sai in danna Google account. Bayan na shiga Google account gashi nan yana satin, bayan ya yi satin zai nuno min haka wannan password ne na waya na wanda zan sa. To bayan na shigar da password din kamar haka da kuka gani, bayan na shigar da password din kamar yadda kuka gani, bayan na shigar da password din kamar haka yadda kuka gani gashi na yana searching again. Bayan ya gama searching din nan zai nuna mun guri kamar haka gashi na ya ce sign in. To wannan sign in na idan ka riga ka bude Google account din ne shine zaka shigar da ainihin Google account din naka. Yanzu ni da ban bude ba zan zo danna nan kasa da aka sa creating, zan zo sa creating account gashi nan na danna ni da ban abun nan ba, sai na zabi for myself not idan kuma kana so na kasuwanci ne zaka ce ka danna to management my business, sai yanzu ni dai zan danna for myself gashi nan na shiga for myself. Bayan ka shiga for myself din nan zai nuna ma haka guri ka sa sunanka. Alal misali yanzu ina so in sa kamar sunana haka faransa. Bayan na shigar da wannan sai na sa kamar Kevin, tunda ni dai yanzu misali zan yi na shigar da haka. Bayan ka shigar haka sai date of birth za ka zo ka sa kamar ni yanzu misali zan sa kawai tunda dai ba wai ainihin bude shi nake so ne ba, sai na shigar da shekarun da nake da bukata. A nan guraren shine zaka shigar da shekarun da kake da bukata. Bayan ka sa sai ka zo ka zabi ainihin jinsin ka, gashi tunda ni namiji ne sai in sa male, gashi na shigar da male sai in danna next. Tunda na bayan ya wuce nan guraren alal misali yanzu zai nuno maka wato shafi na gaba kuma ana da bukatar zaka cike ne ka sa password ɗinka. Shi kuma password ɗin nan ku lura a wurin da za ku sa password ɗin nan suna so ka sa strong password, wato karfafaffen password wanda insha Allah ko da mutum ya gani ba zai iya amfani da wannan abin ba naka. Yanzu bara ya gama sacin sai mu abin da shi. Yawwa bayan ya gama satin gashi nan ya nuno min username dina. Yanzu zan zabi username din da nake da bukata a nan guraren. Yanzu alal misali ina so na zabi username na farko, gashi nan sa KBS, gashi nan sun sa mun nambobi kamar haka. Idan ko bana da bukata sai in zabi na kasa sun da yafi simple, an sa KB Sule 0 sai in danna na kasan nan tunda shi yafi simple. To haka kai ma zaka zaba idan ka zo buɗewa. Bayan ka shigar da kamar haka alal misali, to yanzu abu na biyu abin da zai faru shine password zaka shigar a nan gurana. Shafi na gaba shine zamu ji wato password. Bayan ya nuna maka password, a password din nan nace ku lura ana so ka sa strong password a guraren, ba wai irin jigare-jigaren password ba. Yanzu dai zan nuna muku alal misali kamar password din da mutum ya kamata ya sa da kuma nambobin da ya kamata ya sa a password din nasa, sai ya canza dai ga tsarin yadda yake da bukata a wannan bidiyon. Yanzu gashi nan an ce in sa password ina. Yanzu alal misali ina so in sa password ina, bara shigar da password ina. Gashi nan ku kalla kuna gani wannan shine password din da nake so in sa. To bayan na sa sunan da nake so in sa kamar guda 8 ne ake da bukatar password din da zaka sa. To sannan sai ka zo ka danna wato ainihin nambobi. Alal misali kana so ka sa strong password sai ka danna kamar hash. Yanzu na sa hash sai kuma da zo danna kamar 7 kenan. To yanzu na shigar da 7 a nan guraren tunda ni yanzu gwaji zan yi. Tunda na shigar da haka yanzu insha Allah wannan strong password ne ba su dawo min da shi ba tunda na yi mix da number. Gashi nan kuma kamar yadda suka faɗa. To yanzu alal misali yanzu kana so ka aidin din phone number ɗinka a wurin wannan email, to sai ka zo ka sa phone number ɗinka. Bayan ka sa phone number ɗinka da ko su nambobi da su turo maka, in suka turo maka da su zaka je ka ɗauko su sai ka sa a guraren. To yanzu ni dai ba zan bude da phone number ina ba, zan kawai tunda ba amfani zan da shi ba zan danna nan kawai yes I am in, kawai zan yi amfani da wannan, ko kuma da nan skip. Idan na danna skip kenan na ketare wato ba zan sa na phone number ina ba. To yanzu abin da zai nuno min gashi nan komai yayi sai na danna next, reviewing your account info.
wannan shine ne wato na riga na gama creating din Google tina, yanzu gashi nan zan danna I agree. Wannan I agree din da take tabbatarwa na riga komai yayi successful kenan a waya na, ba a buƙatar wani kuma information anan, tunda na riga na creating din account dina. To kai ma alal misali idan kana da buƙatar ka yi creating din account ɗinka kamar wannan tsarukan da na bi haka, kai ma zaka bi ɗaya bayan ɗaya sai ka bi ka yi creating din sa. Kuma shi amfanin Google ba wai ya amfanin sa ɗaya bane ba. Yanzu na riga na buɗe, ina so za ku ga Google dina, to zan tafi YouTube ne direct, zan je in shiga YouTube. Gashi nan na zo na shiga YouTube, za ku gan shi. Bara nuna muku sunan account din da bude, kuma sannan shi wannan Google din da shine zaka iya bude YouTube channel. Idan kana da buƙatar a ce kana so ka bude YouTube channel a cikin wayarka, to a wannan Google account din a cikin sa sai ka yi, dole sai ka fara bude sannan zaka zo ka bude YouTube channel. Baya ce za a yi ka yi wa mutum ma subscribe ko ka yi mai liking a cikin channel din, sa ko bidiyon sa ba tare da ka bude wannan Google account din ba. Yanzu alal misali gashi nan ya bude, zan nuna muku ainihin wato Google din da na bude yanzu. Waɗannan su ne ainihin Google din da nake da su a cikin wayana. Na riga na bude su tuntuni dama. To yanzu wannan new one ne wanda na bude, zan nuna muku shi shine na ƙasa, wato ban bude channel da shi ba. Gashi nan sun ce no channel, gashi nan na riga na bude shi amma sun ce no channel. To yanzu alal misali ina da buƙatar a ce zan zo na bude ainihin channel kuma, to bidiyon mu insha Allah yana dan tsayi, amma gobe insha Allah za mu yi magana akan bidiyon, kamar bidiyon mu na gaba insha Allah zai kasance akan yace za a yi mutum ya kirkiri channel ta hita kankin kansa har ya fara samun views da kuma yawancin dai abubuwa da suka kamata. Yanzu alal misali gashi nan na riga na bude shi, in na tashi kawai dan na zan shigar da shi. To yanzu wancan password din na ga muku dole za ku sa karfafan password, yace ba kowa ne zai iya amfani da wancan password din ba. Yanzu na riga na gama amfani da shi.